Wanda sauran ƙarfi ciyan ƙauna ya rarraken zuci madobin ruhi ke ce yan babu ki akwai sake. Wanda sauran ƙarfi ciyan ƙauna ya rarraken zuci madobin ruhi kai ne in babu kai akwai sake. Ake na saba in harba ke ba zan ji daɗi ba a fannin ƙauna ni ne ba za ni baki baya ba. Kimin so don Allah ba don kyawun irin halina ba, idan hali ne ya aiwa da koda kafar saman kai ba. Taho mai sona mi soyayya ba za ni daina ba, silar samuna so ne ba za ni ba shi baya ba. Rufin sirri na ka zama bango majingina bamban, ka zamto na hawa na zamto ta gaba ta kowa ba. Kujerar ƙauna kai ne mai ragamar ta zo zauna, hali jari ne ka burge dole in yi mata ke. Ɗanɗanon ƙauna da daɗi ina jiya ne, lafazin bakin kishi ne ke tsuma ne, ta dalilin su wasu sun ce mana kamanni. Kin ga sunan ki ne a ruhi duk inda zani, sanadin san ki na yi zallar wuce sa'anni. Duk inda zan je a duniya kin ga dole in ce sai ke. Kama hannuna mu je ƙoramar so mu sha miyo wanka, ni in ta ka je sahibi na ka daina yin shakka. Wace ce wanda duk ya aje ya kan ɗauka, ni zan hau ka ce in ka yada ni daina yin shakka. In ka san shi da kun so baya jin sassaƙin icen barke. Wanda sauran ƙarfi ciyan ƙauna ya rarraken zuci madobin ruhi ke ce yan babu ki akwai sake. Wanda sauran ƙarfi ciyan ƙauna ya rarraken zuci madobin ruhi kai ne in babu kai akwai sake. DJ IK Entertainment, the world of entertainers, event planners, professional singers and well-trained skilled dancers. Decoration of standard quality events such as walima, wedding gathering, promotion, birthday party, advertising of product, business, new company or an office. Specialize in all kind of music devices operation and lots more. Whatsoever, call DJ IK Entertainment on 0816 138 2274. Email djik644@gmail.com. Instagram handle DJ IK. Thanks for your cooperation.